Na ga daga gani na ka juya to dan shanda na a gaban ka. Cikin shauki duk cinikin da ka shan kaya ka bani in tahiya ta. Wadda da ke kunne naka ciwo. To ka mai da hankali jan kaya faɗa ma. Ina cinikin da ka shan kaya yau. Kawo shi gaba ɗaya in wuce. Ina ganin ba cikin hayacin ka kake ba. Haka da gudan kato da kai zamu ɗauka kuɗi mu baka. Mu wallahi kuɗin mu ko bala'i bi an sa su. Lalle ne da shi ba da in tambaye shi. Ban waye turo ka dan ubanka. Wallahi wa ka kira rawa. To ni turo kaina. Wallahi ruwan da ya mace yanzu sai ka kawo naira 100 kasha. Ko kuma wallahi in wuce daga office. To amma dai shi zai ba kuɗi ba ni ba ko. Ka inna lillahi na je gano ba kuɗin ga agare ka gaba ɗaya ba. Tunda na gano ba ka da kuɗi wallahi ka ban taushe amma yanzu za ma gwajajen baka. Kana ji na ko? Awo. Naira 80,000 da ka ba. Yanzu ka hala ban 50,000 gobe in dawo shi ka ci kamin naira 30,000. Dan albarka ai sauyi ka kawo yanzu sauyi ne kai. Na ka min tsaye. Yanzu ka 50,000 gobe in cika ma kingi. Dan shege a kawo jan ubanka. Jaka ta dan shege kai ko ce min da shagon. In ni shaida shi bai 70,000 ba shi na dawo ka cika min kingi. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan